Sunan Fati packaging. Jaruma ɗaya daga cikin farin wata. Wannan shine ɗaya daga cikin director ɗaya grade A. Awal D ya kasai. Ga ɗaya director Haruna Tita. Ga Kebi kuma. Ɗaya daga cikin location managers din. Kawa ba da dariya wallahi. Assalamu alaikum. Ya sunanki? Yar Adamu. Zarabu zuwa kenan Diana a cikin fim din Farin Wata. Farin Wata. Da Allah dan matsa mala. Dan matsa da Allah. Ai sai mun dauke ki. A safana kenan. Yar zaman banza. La ilaha illallah. Ummi karama kenan tana kuya tana cin abinci saboda package ba su so daga ganin sa cikin wannan yanayi. Location set design Awal Danja, Ibrahim Zango, continuity Saifullahi A Idris kenan director Baba Wash, DOP cameraman din kenan mai zafi. Sound faɗa musu sunanka. Sanabi Sound kenan shi ne. Kun ga kayan aiki ko? Ke kuma fa wace ce ke? Jarumar Kaduna ce ita ma mai zafi. To ga Ahmad Sobe kenan dan wuta. Okay, mai haska wuta kai. Wannan ita ce Aknan Bamenda. Ihsan a cikin fim ɗin Farin Wata, ‘yar Fulani mai shagwabbiya, ga ‘yar autan zango kuma, ta tafi ta dawo. Na dawo baya. Rahaf kenan. Ummi wannan ‘yar ƙaramar yarinya kun ga ta girma ko? Yanzu za a ce bin ƙarama ba. Sunanta Diana ƙarama a cikin fim ɗin Farin Wata. Ci gaba da gashi. Me kuke ci? Abinci. Kai, gaskiya kuna jin daɗi. Shirin Farin Wata yana nan zuwa muku nan ba da daɗewa ba a cikin Adam Zango official YouTube channel. Kada ku bari a baku labari, za mu fara sakar muku insha Allah cikin watan da za mu shiga na February.